Garo min gare gare gidan nan hera ya ɓaci ba inda zan je. Ana cewa na fiye faɗa ba inda zan a garo min gare gare. Salamu alaikum. Jawo daga ina haka. Wallahi kana ji daga nan ne an kai mun shanuna ne sun bar burtali sun fara shiga waje. Allahu akbar. Salamu alaikum. Ya gida. Ai neman ka nake yi. Neman ka nake jauro. To. Ka san sanin sirrin kosai sai ku fulani. Ai in kashe kosai kashe burodi ai an gama. Wato tambaya ce da ni. To. Wai jauro wannan garuruwan guda biyu ina ne yafi arha kosai ne? Ina da ina. Nan Wudil da Garku. A rabin Allah ni dai a sanin da na tun fafa yana rike ni ina karami muna tafiya shinka. Na'am. To, in dai kana so a har kosai ne. Na'am. To ka tafi Wudil. Wudil kenan. Akwai arha kosai. amma dai ka saya a barka ka tungula yaji. To wallahi bai garko. To ai ka raba ma hankali. To in dai har kosai kake nema to ka tafi Wudil. Amma dai ka saya a barka ka tungula yaji wallahi sai ka je garko. Na gode. Allah saka da alheri. Dangwale yaji shekarku. A hako sai Wudil.